yau ana buga final daidai sallar juma'a ko daidai magariba ko a ce kallon fim kake. Wani malami na gaya posting ya ce ya fahimci akwai wasu ranaku sai ga makarantar bata cika ba, da ya bincika sai aka ce wani fim ake yi a daidai lokacin da yake darasin ana yin wani fim, to shine duk yan makaranta suka tafi kallon fim din suka aje malamin. Yace kawai ba sai ka tafi ba, kai tafiya ka aje littafin. To haka fa Iblis fa yazo fa da irin waɗannan abubuwan zai zo, duk wannan share masa fage ake. Ka lura in dai akwai wani abu da yake ɗaukan hankalinka wanda Allah bai yarda da shi ba, to ka tabbatar idan dujal ya zo za ka bi shi. Daga nan shimfiɗa ce ai, shimfiɗa ce. Kana shedan kana ɗauka ko introduction, haka rana ɗaya zai zo dujal ɗin. Sai an yi ta zuwa da abubuwa masu ɗauke hankali, masu burgewa, ko ba na Allah ba, ba na addinin Allah ba, ba na neman yarda Allah ba, wanda Allah bai yarda da su ba. Ko ma me ya ɗauke maka hankali har ya sa ka ba addinin Allah. To ai babban shedan shi ma dujan ya tashi bayyana, ai zai zo da abu ne mai ɗaukan hankali wanda jama'a zai burge su. Shikenan sai ka zo ka tarar makaranta ba kowa sun bi dujal, shi ma malam ba sa aka ce ya bi dujal din. Duk wanda bai sa birki da kitabu da sunna ba dole bi dujal ba. Ai birkin mu shine alqur'ani da kuma qur'ani a aikace shine sunna. Qur'ani a aikace shine sunna. Ai sunna ba wani abu bane, fassara qur'ani ce, kana khuluquhul qur'an. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine qur'ani a aikace, da shi ake auna musulunci. Ba wai in annabi ya tambaya zaka ba, a'a kai za a auna naka da duk abin da annabi yayi ya tabbata yayi, to shine daidai, naka shine kuskure, na annabi shine daidai. To shine sai ce tilka salatul munafiqina. Daraja sallan jami'i yafi sallan mutum ɗaya da daraja 27. Amma zo ga mutane da suke wasa da sallar jami'i. Sallah asuba uwa uba sallah asuba. Yanzu lokacin sanyi ne, sai mutum ya gama baccinsa sannan zai tashi je ya sallah. Kuma sai rana ya fito zai yi sallah. Wannan karfe 9 ƙato da shi. Shekaran ka 30 shekaran ta wani ma har ya tara iyali. Abin kunya ne ka fito kana sallah karfe 9 na asuba. Wannan ba sallar asuba kake ba, sallar safe kake, kuma a musulunci ba sallar safe. Dole ka tashi ka kiyaye, amma na tabbata in ranar litini ne za a je aiki tun karfe 5 na asuba yake tashi, wani ba tun karfe 4 ya gama bacci kenan, saboda zai je office. Amma ranar weekend fa, to ita ma sallan ta shiga cikin weekend. Haka suke ne, ita ma wallahi akwai wanda mutanen da sallar ta shiga cikin weekend ita ma. Haka har wasiya zai mata sai ce da Allah kake tada ni sai karfe 10. Kar wanda ya tada ni sai 10, na gaji. Za ka gaya wa Allah, za ka gaya mana aikin gwamnati Allah ya turo ka kai, farko ibada Allah ya ce ka yi. Aikin gwamnatin an baka dama ne don ka samu abin da da suka bauta wa Allah. Amma awwal wajibul manzil na farko shine sallar jam'i da ake wasa da shi laifi ne. Mutane su kiyaye. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane. Na'am. Sai kuma al-isra'u wa tarku ma'anina, yawan yin sauri wajen zuwa masallaci da barin natsuwa a cikin wajen tafiya zuwa masallacin. Ka kamo hanya zaka zo masallaci, annabi ya ce ka taku a hankali, kar kai gudu, kar kai sauri, kar kai sauri. Idan ka taho, manzo Allah ya ce abinda ka rasa ka cika, abinda ya kubce maka karama, shikenan. Idan wani ya taho da gudu ya zo masallaci, sai ya zo da gudu, sai ya zo ya samu complete raka'a, kai kuma sai ka taho a hankali sai ka samu raka'a 2, har a wajen Allah ka fi shi kai da ka samu raka'a 2. A gane karatun, har a wajen Allah ka fi shi, saboda kai ka bi sunnan manzo Allah, shi ko bai bi ba. Hikimar da yasa ake cewa mutane su taho masallaci a hankali, Allah ne ya faɗa,
annabi kuma ya faɗa cikin hadisi, Allah ya faɗa cikin Qur'ani cikin suratul Yasin. Allah ce wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulli shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Muna rubuta duk abin da mutane suka gabatar da takun da suke yi wa atharahum. Kaga takun da ake yi taku ba gudu ba. Takun da ake ana tafiya to ana rubuta lada. Hadisi manzo Allah ya ce takun da zaka yi haka ana rubuta lada, dagawa ana kankare maka kurakurai. Ina falalar da ya kai wannan? Kana taka ana rubuta lada, kana daga ana wa, to wanda ya gudu ba shi da wannan shi kuma kila ma garin gudun ya je fada ji ciwo, ko ba haka ba? Kaga an samu matsala. Musulunci na kiyaye lafiyarka da kuma natsuwarka. Ka taho a guje masallaci ka zo kana ta haki, ina natsuwa a sallah? Kana ta haki kuma da gudu za ka ga wani ya taho, musamman in ya hango liman ya yi ruku'u, to bilal jinan za ka ga rigirge. Shi babban bakin ciki shi kan liman ya dago, wai da zarar liman ya dago to ya ƙara mai aiki. Shi ba lada yake duwa, shi kawai kana ƙara mai aiki. Wani ma yana tahowa kiliya zai da liman a hanya, liman ya dan fara dagowa sai ya sauri wa Allah wayo, sai ce Allahu akbar. To wai a nufin shi yawa ya samu raka, ƙarya kake sai ka rama, baka samu ba. Ai tunda liman ya fara dagowa, ku yi kiliya ne a hanya. Babu akwai za ka yi bala. Yawwa yayi haka, liman na haka, shi kuma wani ba daga bakin kofa zai kabbara ta, ko kuma liman ya gane liman abokinsa ne sai ya masa gyara murya, kar ka dago liman. Haba ya ci abin da kyau? Ba daidai ba ne wannan. Mutane su kiyaye gudu a sallah ko sauri a gurguje. A'a, lada kake so ka samu, Allah zai baka. Ka zo a hankali, ko raka da ka samu jami'i, ko tahiyya ka samu aka yi sallame baka samu raka ko dai baka samu tahiyya ka samu jami'i, shikenan baka da problem. yawwa ga aya ma wani ya karo mai, wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna bi qalu salama. Ka gani haunan. Wa qasid fi mashika waqdud min sauti, ka tafi tsaka-tsaki, ba gudu ba sauri. An fahimta? Mu addinin ba addinin hauka bane, kun gane ai karatun. Ba tashin hankali ba. Duk wanda kaga yana addini a jigace, ba Allah ya sa shi ba. Sai abu na nawa na hudu, adamul ihtimami bil khushu'i, rashin mai da hankali wajen natsuwa a sallan in an zo. Ina rantsa muku da Allah, akwai wanda zaka iya hada sahu da shi, amma wallahi ladan da ke tsakaninka da shi ya kai tazarar nisan sama da ƙasa, saboda natsuwa ku ba ɗaya bane. Gashi kuna sahu daya, kafan ku a hade, amma yana da ladar da tafi naka, saboda natsuwar shi ba ɗaya take da naka ba. Amma wannan sallah da muke na wannan zamanin ba sai dai Allah ya yafe mana ba, kamar yadda muke fada. Wani yana sallah yana duba agogonsa, ina khushu'i. Wani yana sallah an kira shi a waya sai ya ciro ya duba ya ga, oh Mr. John ne to mai da shi kenan. Haka wasu ke yi. Wani kuma ana sallah an kira yana ringi ya duba, kai I can't reject this call, ba zan iya reject, sai mata ta kara. Ko ba haka bane? Malam kuna fama da su, ina ga wata rana kana ta bala'i a masallaci. Kaga masallacin sa ana fama da irin su. Wani ina baya ayar da kake magana, ina ji an kira shi ya ki kashewa, wayar tana ta ringin, ya ki kashewa. Laifi ne, ba daidai bane. Ka cutar da sallar ka cutar da sallar yan uwanka, ko yawa. Hatta da abin da zai dauki hankali mai sallah wajen hana shi na zuwa, annabi ya hana. Annabi ma cewa duk wanda ya ci tafarnuwa da albasa ya nisanci masallacin mu, inji manzo Allah. Me yasa annabi ya fara haka? Saboda wannan warin zai hana mutane natsuwa. Haka annabi ya fara, saboda kar a hana mutane natsuwa. Yace duk wanda ya ci tafarnuwa kowa ya nisanci masallacin mu. To tafarnuwa ba bari ƙara waya.
riga ce aka ba manzo Allah kyauta, riga ce aka ba manzo Allah kyauta, rigar tana da zane-zane, an fahimta. Annabi ya sa riga ya tafi masallaci, annabi ya fara sallah kawai sai ga annabi ya dawo ya cire riga ya ce kuma yamma wanda ya bani wannan rigan ku ce ya bani wata, dan wannan tana dauke min hankali a sallah. Sallallahu alaihi wasallam. To riga ce annabi, to wani da bala'i zai shigo mana masallaci da riga yan kwallo, ko ba haka bane? Da hoton kahiri arne haka zai shigo sau ya zo mana sallah, muna kallon riga arne, muna kallon hoton arne a masallacinmu. Akwai masu zuwa masallaci da rigan fada Christmas, ko ba ku ganin su? Wai shi sana'ar sa yake lokacin sallah yayi da rigayen fada Christmas za a shigo mana masallaci ya sallah saboda an rena Allah, an rena addinin musulunci. Wani ya shigo mana masallaci da riga duk rubutu, shi ya juya maka rubutu a bayansa, shi yana ta sallarsa, kai kuma ya baka da karanta rubutu a matsayin Fatiha. Ba ya cutar da sallarka ba, kuma da zaran ka kuma an hana kulla ido a sallah. Annabi ya ce kar wanda ya kulla ido a sallarsa. To ka bude ido kuma ka hango wata rubutu, an rubuta wani abu a baya, to ido kuma ya gani sai ya karanta. Kaga duk wannan biya saba wa shari'a. Hatta malamai da suka yi babi game da mas'ala game da kilikili a masallaci, a zagaye masallaci da abubuwan da zai dauke hankalin mutane, aka ce ba yadda ba. To ka zo ga yadda ake sallah yau. Wani sahabi ne da ga yake cewa da annabi zai dawo zai ga kuri yadda kuke addini, ko sahabbai su dawo su ce su ga yadda kuke addini, wallahi za su rantsu su ce ƙarya kuke, ba imani ba ku imani da Allah da manzo Allah ba, wallahi sai sun ƙaryata ku. To da su a zamanin su ba haka suke ibada ba haka suke rubuta addini ba, ko ba haka ba. Muna da bukatar koyarwa mai kyau mai inganci game da wannan. Lokaci na ta tafiya na ta gudu ne. Abu na 5, aljaharu bin niyya, bayyana wa niyya a sallah. Ba a bayyana niyya a sallah, ko ba a bayyana niyya a sallah. An-niyyatu muhalluha al-qalb, niyya muhallinta ina yake? A zuciya yake. Niyya muhallinta a zuciya yake. To mutane da aka ta jawabi shi niyyar nan a zuciya yake, ba a cewa nawaitu salata zuhri ta sai haka ya kabbara, ba haka. Ko nawaitu salata al-asri, wani malami ya ce na wuto ɗakin Ka'aba kawai sai na ga wani yana niyya zai sallah a Ka'aba, yace nawaitu salata zuhri fi masjidil harami khalfa imamil haram. Kaga bala'i ha bala'i bala. Na yi niyyar sallah azhar a masallacin harami kuma a bayan limamin harami. Sai kalle shi ya ce ka hada da kwanan wata, ko ba haka ba, sai ta cika daidai. Sai ka hada da kwanan wata, jimada ula ke ko tsari ko lokaci yayi. Da zo da haka kun ga 5 muka yi ko, abun yana da yawa. Allah ya shirye da mu, Allah ya mana sabati, Allah ya mana tawfiki. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.